Assalamu alaikum masoya maza da mata, ina son yi amfani da wannan dama domin tallata muku sabon shirin da za mu fara gudanar muku a gobe Alhamis idan Allah ya mu. Shirin yana karkashin wato ainihin shirin sashin kishin kai wanda za mu fara daura shi akan YouTube channel ɗin mai suna Arewa Fikira TV, kuma za mu rinka kawo muku wannan shirin kowace ranar Alhamis, sannan karkashin jagorancin King Production. Yana ɗaya daga cikin labarai na fikira wanda kamfanin Arena Dog Studio suke gudanarwa. So akwai shirye-shirye waɗanda suna ɗauke da faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Akwai labarai ne misalai irin wanda suke motivating, kamar suke ƙara ƙarfin gwiwa ga matasa da masu al'umma, da kuma sa kama fuskanci me rayuwa take a ciki. Misali, muna da labarai irin su asusu. Labari ne akan wani matashi wanda baya da aikin yi sai bacci da nadannan waya sai ya zama majalisa. Wannan matashi samsam baya martaba lokaci, ballantana ya ci moriyarsa. Hakan ya sa baban wannan matashi ya kasance baya jin daɗi. Yayi da wannan matashi akan ya canza wannan ɗabi'a tasa, amma abin ya ci tira. Wata rana shi mahaifin wannan matashi suna tare da shi nasa mahaifin, sai yake kokawa yake cewa, malam, sha'anin yaron waje na yana damu. Yaron nan ya kai shiga 20 rayuwa. Sannan muna da labari irin su al'umma madubi, wanda shi ma labari ne wanda akan wasu matasa a wata unguwa waɗanda ba su da wato kamar unguwa ce wanda kuma suna a wajen matasa marasa jin magana da kuma matasa na kwarai, wanda ƙarshe su ma suke samun wasu bayanai wanda suke iya maganin wannan matsala ta unguwarsu. Shi ma ga misalin shi kamar haka. Unguwa wacce ta kasance ta yi ƙaurin suna a fagen kasancewa gida ga marasa kunyan samari marasa tarbiyya. Yawwa, ga shege yarin mai bala'in girman kai, ga ta mummuna amma CGG da kai. Yau ko na latsa ta, ai kunna nan sai na latsa ta yau. Ko bari ta ai yau na latsa ta. Sai dai su matasan da na ambata da fari san ba haka suke ba. Duk da cewar sun kasance suna wannan unguwa, sun kasance ba sa tare da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata na sauran matasan unguwa, amma kuma ba sa yin komai akan wannan kaurin suna da unguwarsu ta yi. Kullum sai dai su zauna suna zulumi, suna tattauna sabon labarin wani abin da aka sake tafkawa. Shikenan ƙarshen magana sai dai a ce, sai dai addu'a kawai, sai a tashi a watsi. Wata rana sai wani dattijo ya kira su, ya yi musu tambaya kamar haka. Lafiya, saboda na gan. Sannan muna da labarai irin su ramin karya, wanda shi ma labari ne wanda ya kunshi wato ainihin wasu 'yan makaranta waɗanda wato ainihin ba su ɗauki karatun nasu da muhimmanci ba, kuma suke kokarin su samu riba ta wannan rashin da suke yi ta hanyar yin karya wa malamin su da sauran. Su ma ga misalin shi haka. Da wajajen hira da 'yan mata tabbas sun ji daɗi, sun hole ba tare da tunani ko mai da hankali akan cewa washe gari suna da jarabawa a makaranta, saboda haka ya kamata a ce suna gida suna karatu ba. Washe gari da safe kasancewar su ma kansu sun san cewa ba su tsina na wani abin a zo a gani ba ta fannin tanadi wa jarabawa da take gabansu, sai suka tsara wata dabara wadda manufansu a tattare da wannan dabara ita ce su sa malamin su ya musu tasu jarabawar ba a wannan ranar ba, a wata rana daban dai wacce sun shirya mata sosai da kyau. Saboda haka sai suka ɓata jikinsu da baƙin mai da taɓo da dai sauransu, suka nufi ofishin malaminsu, suka buga masa ƙofa ya ba su izinin shigowa. Lafiya lau malam. Allah, jiya mun je ɗaurin aure ne malam Kaduna, mun yi tunanin ajiya mu je mu dawo, kuma hakan bai samu ta matsala da ci taya mu ta fashi. Mun kokarin mu gyara ta yi, kuma sai abin gyaran ma ya lalace. To hakan ya samu dole jiya muka samu wani mai kwana da safe muka yi kokarin sa. So idan kuka ci gaba kuna bibiyar mu, za ku samu labaran yanzu, za ku iya fahimta ku ce ku kalli cikakkun labaran a YouTube channel mai suna Arewa Fikira TV, kamar yadda kuka gan shi rubuce a jikin screen din yanzu haka, Arewa Fikira TV. Sannan insha Allah mun muku alƙawarin kowace Alhamis in Allah ya za mu saka muku episode ɗaya daga cikin wannan shirye-shirye. Mun gode.